Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel namu mai suna Duniyar Mata. Gyara kanki da kanki domin samun ni'ima ingantacciya. Na farko, haɗin riɗi. Za a kasa kankana kashi uku, za a ɗauki kashi ɗaya daga cikin ukun sai a haɗe su guri ɗaya, a zuba cikin blender a markaɗe, sai a zuba garin riɗi a ciki, a zuba madara da kuma zuma, ki zuba wa angonki cikin kofi ya sha. Wannan haɗin yana ƙara ni'imar maniyyi, yana hana ƙari da ke fitowa. Na biyu, haɗin kunun fari. Ƙarin ni'ima wato matso sha'awa ƙirjinka. Kunun fari shi kaɗai ki rinƙa sha, ki kuma kama ruwa da shi tsarki, shi ma wani nau'in ƙarin ni'ima ne kunun fari. Na uku, haɗin zuma. Ƙarin ni'ima da matso sha'awa za ki sami kuma mai kyau. Ki zuba garin habbatu sauda da man zaitun, ki juye su guri ɗaya, sai a dinga sha babban cokali biyu da safe, biyu da yamma. Jan hankali ga mai matsalar bushewar farji. Sirrin bushewar farji: 'yar uwa, ga dama ta samu, idan kina fama da wannan matsala a kodayaushe, to sai ki sami man zaitun da man habbatu sauda, sai ki haɗa su waje ɗaya, ki dinga shafawa a ciki. In har in sha Allah za ki ga biyan buƙata, domin kowacce cuta tana da magani, sai dai in ba ki nema ba, amma in kin nema za ki samu. Allah ya ba mu lafiya.